Kai, me wannan kamar fitsari? Fitsarin kwance kai man? Wallahi ƙarya ne. Oi, masira ne da ‘yan gulma. Ni ba wani. Ina zan sa kaina, abin na damuna, yaushe zan amfana, aure ya yi min rana, kadara ta ja min auren ɗan shoni, gashi ni da gidana na zamtamkar mabidar bedi. Gidan na damuna, ki sani kina shiga hakina, sannan na duba kina yi min katsalanda da kalamai munana. Ni ba wawa ne ba dolo ba dan iska ba. Masira ne masu bakin zance, suka mun san mu duk domin su raba mu. Can kama lalace, mai mummunan farci, mai sanya da takaici, kai Allah wadaran naka ya lalace. Ga kayan ɗakin nan sai ka wanke su, sabulun baga soso, ka zan mana soso, daga yau aikin wahala san ba zan kara ba. Kuma ya lalace idan kina wannan zance, to zan ce ki susuce, kin haukace kuma kin daburce. Ni zan miki wanki sai ka ce ne ba wanki, ko kuma ɗanki ko ɗan wata ƙanwarki. In kin ka matsa zan miki saki 60, sannan da bugu 60, kafin minti 60 ki bani 60. Ki biyo ni mu je kotu, alƙali ya rubuta, kin ga shi kenan mun rabu da.